To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. Malam ya ambaci waɗannan sharuɗa na tabbatuwar aikin haji. Na'am. Waɗannan sharuɗan sai an same su kafin ake cewa aikin haji ya wajabta akan kowane musulmi. Kamar yadda ya ambata Wato wannan ibtida'an kenan. kwarai da gaske. Fara abin Kwarai da gaske. Ba dama kafiri bai yi imani bai je je aikin aikin haji. haka. Sharaɗin aikin haji kamar yadda malam ya ambata sai ya zama musulmi. Ya zama musulmi. alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Allahu akbar. So kamar yadda malam ya yi dogon ta'aliki karkashin wannan gaban abin ya ban sha'awa sosai. Na'am. Wato malam yana da wahala ka samu wani fage daga cikin fagage na musulunci Na'am. da za ka ga maimaituwan kadai ta Allah irin aikin haji. Allahu akbar. Fada da shirka. Mm. Shi aikin haji turan da aka shata foundation ma annabi Ibrahim Allah ya mishi togaciya agun akan shirka. wa idh bawwa'na li ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a Allahu wa tahhir baytiya haka zaka yi ta ji in talbiya ne labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik wato yana da wahala ka samu wani wajen da zaka ga tsantsan kadai ta Allah. Gaskiya. Wallahi irin maganar aikin haji Gaskiya ne. komai da ka samu magana kadai ta Allah Gaskiya. ko ina kadai ta Allah to yana da kyau mutane lallai su doge akan tauhidi, Na'am. guje ma shirka, kaurace ma shirka. Idan mushriki ko kafiri yayi aikin haji Na'am. Allah bai karba, Allahu akbar. shi bai ma zama daga cikin wadda suka cancanta su yi aikin haji ba. Abu na karshe da malam ya ambata Na'am. shine wannan al-istita'a. Al-istita'a malamai suna bayani a kan shi. Akwai al-istita'a al-badaniya, ya zama yana da lafiyar da zai iya yin aikin hajji. Gaskiya ne. Idan abin hawa ne zai iya hawa abin hawa ya tafi, yana da lafiyar da zai iya gudanar da aikin hajjin. Tabbas. Akwai al-istita'a al-maliya Na'am. na dukiya, guzirinsa zai tafi aikin hajji, zai bar ma iyalansa wadataccen abin da za su yi amfani da shi. Da su kuntata ba. Ba za su kuntata ba. Na'am. Kare zama ya tafi aikin hajji gidansa ya galabaita, Gaskiya ne. iyalansa sun galabaita. Ya zama yana da wadataccen guziri wadda zai je ya ci ya sha ya yi rayuwa a can, kuma ya bar ma iyalansa su ma abin da za su yi rayuwa da shi. Gaskiya. Sannan akwai al-istita'a na aminci, ya zama hanya akwai aminci, ba wata barazana a kansa, Na'am. ba wata barazana a kan ibadarsa. To idan aka samu waɗannan ababa, Gaskiya ne. to an samu al-istita'a da Allah ya ce man istata'a ilayhi sabila. Masha Allah. Malam ya ji hankali a darasin da ya gabata, Na'am. malam game da mutanenmu da irin sakacinsu game da abin da ya shafi tafiya aikin haji. Haka. Wato aikin haji daga cikin rukunan musulunci yana daga cikin rukunan da mutanenmu shi sun ɗauke shi na ganin dama ne. Haka ne. Mutum zai ce kai sai baɗi, Ƙwarai kuwa, mutum sosai. zai ce sai Lokacin lokaci kaza. Sosai. Saboda haka da ka samu mutum a tsakaninmu yana da gida, yana da mota, yana da filaye, amma bai shirya mu zuwa aikin hajji ba, don yana ganin wannan wani abu ne na duk lokacin da ya ga dama. To mun ji bayanan malam da ya gabata akan abin da malamin musulunci suka tafi shine magana da yake rajihi, daga lokacin da ka samu wannan daman a lokacin ya zama wajibi a kanka ka wuce ka tafi. Gaskiya. Kuma waɗannan hadisai da malam ya ambata ta'ajjalu ilal hajj, annabi ya ce ku yi gaugawa ku je ku yi aikin hajji, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu la, Allah. domin kowane ɗan ku bai san me zai taso mishi. Na'am. A wancan yace man arada al-hajj falyata'ajjal, duk wanda ya samu daman zuwa aikin hajji annabi ya ce yayi gaugawa yanzu ya je, fa innahu qad yamradu al-marid, mara lafiya ciwo zai iya tashi. Sosai. Ka ce sai baɗin ya zo kana kwance, Gaskiya ne. qad yamridu al-marid Gaskiya. wa tadillu ad-dalla, abin hannunkan zai iya lalacewa. Lalace. Idan dabba ne ta mutu, idan guzirin ne, kudin tafiyan ne, wani abu ya zo ya lalace, wata aridul haja ko wata bukata ta taso. Saboda ka duk wanda ya samu dama ya gaggauta tafiya ya je ya sauke faralin da yake kansa. Yadda mutanenmu suke fahimta wani abu ne na ganin dama, sai lokacin da ka je ka, sai lokacin da ka ga dama ka je tukunna da ka je. So gaskiya wannan kuskure ne sosai.
wannan shine takaitaccen bayani akwai game da wani abu da wani ya bijiro da shi mana Na'am. ya biya wa musarkarsa kudin aikin hajji na'am koronan ne ya sa sai ya zama ta rasu ba ta samu tafiya ba sai ke ce da matarsa so wannan kudin ya kamata mu nemi wani wanda ya san kai ko kuma ke ki je ki koya yadda ya kamata a ki je ki mamanki aiki shine sai take ce duk shawararta ya kamata a je a tona mata bohol kawai shine tun da ya riga ya biya mata kudin aikin hajji Na'am. to abin da ya kamata a nemi wadda ya taba zuwa domin duk wadda zai je ma wani ana bukata shi yayi so in ma da a biya shi ne Eh. a dauka mishi ɗawainiyan gidansa da sauransu Na'am. a bashi wannan bashi kujeran kuɗi, ya je shi Na'am. ya yi mata aikin hajjinta Na'am. wannan shi ne mafi alkhairi gare ta ya fi bohol kuma ai bara ka haɗa aikin hajji da tona bohol wa malam usman gaskiya ne Bara ka gaskiya taɓa- ne eh, gaskiya ne shi bohol lada za a bata ɗani ba wacce aikin hajji kuma aljanna za a haba bata mala saboda haka ba zai haɗu ba Gaskiya. kuma ina jan hankali na yan uwa game da kalmomin da malam yayi malam yayi kalmomi masu tsada masha Allah cewa mutum ya zama mai haƙuri jajirtacce gaskiya ne mala idan aka tafi aikin haji Na'am. mukan ga abubuwa makamantan wannan malam idan mutum yana da tunani mai kyau Na'am, na'am. yaya za ka je ka yi hulɗa da mutum miliyan 2 ko 3 ka ce ba za ka yi haƙuri ba wallahi tallahi wani abu ne fa da a fara a rana ɗaya rana da duk inda aka ce a tafi tare da ku tafi in kun kai miliyan 3 Allah to ka ce wani bai taka ka ba wallahi dole ka ce wani bai taka ma takalmin ka ba da zai wa tai saboda haka gaskiya mutanenmu suna bukatan juriya da haƙuri Haƙuri. ya zama abinda mutum ke bukata shine wannan sakamakon gaskiya yawa kuma ayin ka lura da aikin haji wato wata irin makaranta ce tasa in ka je ka sau 100 ran da ka je na sau 101 Ya ka sai ka sake sabon karatu tabbas ɗaya daga cikin karatuttuka masu albarka da mutum ke samu na shine wato ganin yadda yan uwantakan musulunci yake yake Allahu akbar zaga waɗancan turawa ne waɗannan indiyawa ne waɗannan kaza ne amma za ka ga rayuwarku bai ɗaya komai iri da ba wani abu da wani zai yi wadda zai nuna bambanci tsakaninka da shi saboda jinsinka ko wani daraja ko wani martaba da yake da shi sannan aikin hajji ne yake fitowa mutum da suran alkiyama Allahu akbar gaskiya ne so akwai abubuwa da yawa wadda mutum zai ribata wadda ya kamata a ce duk wadda zai tafi wannan waje Insha Allah. ya yi shiri bisa ilimi kamar yadda malam ya ambata Insha kuma ya je ya zama mai haƙuri da juriya domin in ya yi wannan guda ɗaya aikin hajji guda ɗayan nan ya dace Sosai. to ya kasa kayansa kuma ya sayar da gaske Allah ya samu dace a madadin su malaman da suka gabatar mana da wannan shiri ne Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi